turka shi. A halin yanzu ana so a ɓallo waɗannan ruwa ne yayin da marƙiyar Fatima ta ƙi so ta haɗa auren Adnan da Fatima, yayin da shi kuma Adnan kwata-kwata a ran shi har ga zuciyar shi bai taɓa jin cewa yana son Fatima ba. Kawai shi ya ɗauki Fatima ne a matsayin 'yar uwa kuma wadda ya kamata ya tausayawa. Wanda mai sauraro idan baka manta ba, a baya Fatima ta sha wahala kwarai da gaske a gurin mazajen da suka aure ta, wanda ta yi aure ba ɗaya ba ba biyu ba, wanda duk gidan mijin da ta je sai dai ta sha wahala. Wanda Fatima ta kasance asalinta Kiristan ce, ta shiga addinin Musulunci, wanda su kuma mazan musulmai da dai sun kasance ba duka ɗaya ba ne, wasansu a cikinsu ba su da adalci a gurin matayensu. A lokacin da ta shiga gidan kowane miji sai dai ta sha wahala ta fito da bakin ciki, wanda shi kuma Adnan ya ɗauke ta a matsayin 'yar uwa wadda yake ganin cewa zai kula da ita kuma ya ebe mata kewar abin da yake damunta. Su kuma iyayen Fatima wata kuma inda suke rike ta kenan, su a tunaninsu wannan abin soyayya ce, shi yasa suke so su ga sun haɗa auren Adnan da Fatima. Kafin mu je muku kai tsaye cikin shirin, idan wannan ya kasance shigowar ka ne na farko wannan channel ta mai albarka, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, ka danna mana alamar like a ƙasan wannan bidiyon domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Kada ka manta mai sauraro, har yanzu muna shahararren season din nan naku wanda ku fi sani da Jamilin Jidda, shirin da kan ilmantar da masu sauraro kuma ya faɗakar da su. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan channel ta mai albarka ta Smart Kannywood TV. Smart Kannywood TV ta ku ce muna godiya. Turka shi. A halin yanzu Jamilu da shi da Jidda ta jajibo Jamilu domin su zo gidansu, yayin da ta zo da ita da mijinta Jamilu cikin gidan nasu ga farfesa wata kuma mahaifin Jidda. Shi kuma Jamilu, Jidda ta sa shi ya yi wata shiga ta suit da kot da komai, wanda shigar ma bata mai kyau ba. Jidda ce ta sa shi wannan abin, shi kuma saboda san da yake mata shi ya sa ya yi wannan shigar da ta sa shi, wanda irin shigar mahaifinta ne wata kwan farfesa. Zuwansu ke da wuya cikin gidan, farfesa ya kalle shi tun daga ƙasa har sama, sai ya kyalkyale da dariya, wanda shi kuma Jamilu wannan dariyar ta sa shi a cikin wani hali ne na zillimi. A'a, shi yake wa dariya ko kuma kayan da ya sa, wanda shi kuma Jamilu sai yake ganin wa'innan kayan da ya sa ai ba su da wani aibu da ya kamata a ce an musu dariya. Sai farfesa ya kara masa da cewa kai ba kai kyau ba, don haka ka ci mutuncin turawa, wanda ba haka suke wannan shigar ba. A yayin da Jamilu yake faɗa farfesa cewa ni ba ni ne wannan shigar ba, kuma ba san kaina ba ne ba, ni ma sani a kai, wata ƙungiyar ka Jidda ita ce ta sani. A yayin da farfesa wata kuma mahaifin Jidda sai ya dawo kan Jidda da yin maganarsa, wanda ya ce wa Jidda, kin zaɓi mijinki a kai na ko. A lokacin da Jidda ta buɗe baki sai ta faɗa masa cewa ni fa aljanna ta na zaɓa. Sai ya yi shiru, wanda ya san cewa ba shi da ta cewa a wannan maganar, tunda aka yi maganar aljanna ba zai ce aljanna ta fi shi ba. Sai ya ce mata to shi kenan, tunda kin zaɓi aljannar ki, amma ni daga yau na cire hannunki a kaina, duk abin da ya faru da ke kar ki je ki dawo gidan nan. Sai ya faɗa mahaifiyarta ta cewa ke ma har ki in ta dawo gidan nan ba ruwana a wannan zancen. Don haka Jamilu mata uku zai ƙara da ke, ya ƙara da ƙwarƙwara ma, wanda ƙwarƙwara ya kasance sai jinin sarauta. Amma dai saboda ɓacin ran da farfesa ya yi sai ya ce mata ya je ya ƙara auren da zai ƙara.
wanda fitar su ke da wahala gidan sun je sun hau mota. Jamilu da Jidda take mai dariya a lokacin da shi kuma baya son dariya, har yake faɗa mata cewa ke ma dariyar kike min kenan, sai take faɗa masa cewa kwacewa ta ne. Bayan dawowar su gida, Jamilu ya shiga cikin banɗaki, wanda shigarsa cikin banɗakin da ya yi kallon hoton Fatima kawai yake, sai ga Jidda nan ta shigo ko ƙwanƙwaso banɗakin ba ta yi ba, sai sauri ya ajiye wayar tashi a tsorace. Kada ku manta kuna tare da Smart Kannywood TV. Idan wannan ya kasance shigowar ka ne na farko wannan channel ta mai albarka, ka danna mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa.